Honorable Abba Kolo Katalla, zababban shugaban karaman hukumar Bama, na nuna godiyarsa ta musamman ga gwamnan jiha Professor Babagana Umaru Zulum, masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC ta karaman hukumar Bama. Sakataren jiha Usman Jidda Shiwa, Honorable Baba Mala Bukar, Honorable Baba Shehu Bulumba, Honorable Baba Kura Abba Jato, Honorable Modu Ali Gujja, Honorable Alhaji Ali Zangeri, Honorable Aji Kolo Ali Gujja Empire, Babban Sakataren Gwamnati Muhammad Ahmed Kwes, Honorable Grema Tarab, Har ila yau, Honorable Baba Kula Bukar Sisko, Honorable Baba Gana Ajari, Honorable Abdulrahman Tarab, Honorable Baba Gana Tijani Banki, Honorable Umaru Saleh Gaye, da Alhaji Muhammad Rijiya, shugaban iyayen jam'iyya. Shugabannin jam'iyya da sakatorin jam'iyyar APC karamar hukumar Bama ta bangarori 14, masu faɗa azi ta karamar hukumar Bama, da dukkan jama'ar garin Bama, Gulumba da Waloji, don ba mu dama da kuka yi na shugabantar karamar hukumar Bama. Muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu basira don yin ayyukan alheri ga jama'ar karamar hukumar Bama. Sanarwa, Honorable Abba Kolo Katalla, zababban shugaban karamar hukumar Bama.